wallahi ba ina bin shi bane dan ya bamu kwangila ba, wallahi summa tallahi, kuma wallahi ba za mu bin shi dan ya bamu mukami ba, wallahi tallahi muna bin shi wallahi saboda yawan mutanen da muke gani ba wai a Funtuwa kadai ba. Muna san abinda bukatuwar yankin mu lalle muna neman, na lura yankin mu yana neman makaranta musamman garin nan waɗansu da suke ta yi makaranta ne. Jami'ar kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya ga ta nan kamar an fara gininta a cikin wannan gari na Funtuwa insha Allah. Duk da cewa al'ummar wannan gari sun tsunduma a cikin halin kila wakala domin cece kucen da ya baibaye batun tabbatuwar wannan jami'a musamman ma a kafofin sada zumunta. Albishirinku jama'a, muna masu ƙara tabbatar muku akan cewa kowa ya kwantar da hankalinsa saboda masu kishin wannan batu suna nan sun jajirce suna ta yin abin da ya dace. Amma kafin nan muna gayyatar al'umma wurin bibiyan mu a wannan fejin namu na MAF Multimedia da kuma roƙon da muke akan al'umma su bibiye mu akan wannan sabon YouTube channel din namu mai suna MAF Multimedia Hausa TV. Mai girma Sardaunan Funtuwa, muna jin daɗi a bisa irin wannan taimakon da kuke yi ma al'umma da jajircewa. Allah ya saka da alkhairi. Idan masu bibiyar wannan kafa ta MAF Multimedia ba za su manta ba, a ranar Asabar 8 ga watan 9 shekara ta 2022 mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Dr. Dukka Umar Rada ya kawo wata ziyara a nan garin Funtuwa domin jaje, alhini, ta'aziyya da kuma taya murna a gidan mai girma Sardaunan Funtuwa. A lokacin yana ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, wanda a wancan lokacin wannan kafa ta MAF Multimedia na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi masa rakiyar ziyarce-ziyarcen da ya yi a wancan lokacin. Haka zalika wannan kafar da ta MAF Multimedia ta ɗauki wata tattaunawa da aka yi a falon mai girma Sardauna tsakanin shi da gwamna Dr. Dukka Umar Rada a wancan lokacin. Ku kalla domin ku yi alƙalanci. Wallahi tallahi na taɓa gaya mashi, wallahi ba ina bin shi bane dan ya bamu kwangila ba, wallahi summa tallahi, kuma wallahi ba za mu bin shi dan ya bamu mukami ba, wallahi tallahi muna bin shi wallahi saboda yawan mutanen da muke gani ba wai a Funtuwa kadai ba. Muna san abinda bukatuwar yankin mu lalle muna neman, na lura yankin mu yana neman makaranta musamman garin nan waɗansu da suke ta yi makaranta ne. Na biyu mai girma ɗan takarar gwamna, kuma insha Allah ta'ala kai ne gwamnan mu na gobe. Garin nan namu dan Allah, idan Allah ya baka wannan dama bayan kayi masa makaranta, ka zo ka dubi wasu ababuwa masu muhimmanci da matasan mu za su dogara da su. Mu abinda muka rashi takobi akan shi, wallahi za mu rika jawo matasan muna koya masa sana'o'i irin namu, za mu ta koya masa sana'o'i irin namu. Idan muka koya masu suka yi riko da wannan, mun taimaka ma gwamnati waɗannan matasan an sallame su in mun koya masu, waɗanda su kuma ba su samu samun wannan damar ta su koya daga wurinmu ba, don wani shi takamashi ya yi karatu ya samu wani abu. Don Allah mai girma gwamna, idan wata dama ta tashi a rika ɗauko ayyuka ana kawo mana a garuruwanmu don rage matasanmu zaman banza. Kuma bangar siyasa da muke muna nan muna jawo su a jikunan mu, muna so mu rage ma mutane bangar siyasa. Kullum gwamna na faɗa cewa ana ciye mutane mutunci a Funtuwa, dan Allah a bari. Muna jawo matasan nan meye matsalolinsu, dan Allah ku bari. Muna fatan mai girma dan takarar gwamnan mu, yadda ka shigo lafiya garin mu, zaka bar garin nan lafiya, zaka koma gida lafiya. Kuma ina maka godiya saboda kai ne mutumin na farko dan takarar gwamna da ya taɓa taka gidana. Ban taɓa ganin dan takarar gwamna ya taka gidana da sai kai. Saboda haka dalilin wannan ni na ji daɗi tsakanina da Allah, kuma ina maka fatan alkhairi, kuma ina roƙon al'umma da wanda ya ji daɗi da wanda bai ji daɗi ba, duk muna bada haƙuri. Dan Allah mutane su fahimci abinda wannan mutumin yake so ya yi. In dai Allah ya taimake shi da mashawarta ta tare da shi ya zauna da su, wallahi tallahi na tabbatar cewa zai iya yi. Daga bisani shi ma mai girma gwamna ya ƙara da cewa a cikin bayanansa. Saboda cikin tsarin da muke yin, Allah ya ba mu dama shi ne mu ga yadda za mu yi integrating ɗin karatun alkur'ani da kuma ma ƙoƙarin mu ga yadda za mu yi makarantu ko na gwaji ne a kowane zone, wanda ba abin da za a yi Quranic memorization ne, wanda za a ɗan rika haɗawa da
lissahi da English, kuma a ga certification a ce mutum ya hardace, da kuma maybe bonus na scholarship idan mutum ya hardace ƙur'anin, gwamnati za ta yi sponsorin din shi ya tafi karatu ya yi. So ni gaskiya one of the vision da nake da shi na inga yadda za mu yi integrating din makaranta da har da alƙur'ani, because ina da typical example. Yanzu I had to take my children to Sudan su yi ka har da ƙur'ani. To inda muna da irin su a nan wurin, you don't need to spend money ka dauke su ka kai wata ƙasa su irin wannan. So I think we need to do this saboda mu rage matsalolin da ake samu. Allah ya mana jagora. I think malam ya material in Allah ya ba mu dama ya ku zo ku tallafa da shawarwari da hikimomi na yadda za mu ga wannan abubuwan sun tabbata da izinin Allah. Bayan haka map ɗin dai ta hango mai girma Dukaji shi ma yana faɗa da bakinsa kamar yadda yake cewa. Babu jin tsoro, babu jin shakka, magana ce a haɗe a kawo ci gaban garin nan. Ku kun kware wajen harkar kasuwanci da ci gaban wa'annan abubuwan. Shi fannin da ya shahara da shi shine tattalin arziki da taimakon al'umma. Ba a taɓa yin DG na Samidan ba, yanzu haka shi ya gina permanent site ɗinsa a Abuja. Shi ya kafa tarihin da yau in kana son ka kare gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, daga kan shi aka fara bada grass, aka fara koyo da CBN da so sauran wurare aka dinga yi, aka kawo hanyar da za a taimaki al'umma. To wannan gwamnati muna tabbatar muku da cewa idan Allah ya bada ta wadda za a taimaki al'umma ce. To masu taimakon al'umma suna nan on ground, kaga kamawa za a yi a haulayi yadda ya kamata in Allah yadda. Mu kuma duk haɗin kan da zamu baku da biyayyar da zamu baku da mutuncin da zamu bada bi iznillahi zamu ci gaba da shi har Allah ubangiji ya raba mu lafiya, ƙarshen mu ta zo mai kyau muke fata. Wannan kenan a bisa ga waɗannan abubuwa da suka faru ne muke ƙara kiran al'umman mu akan su kwantar da hankalinsu su kuma ci gaba da yi ma wannan yanki namu addu'a ta fatan alkhairi. Multimedia Funtua.